Almajiri, zo mana. Hajiya ina wuni? Lafiya lau. Farfesun kaza ne ko na rago? Ban fahimta ba farfesun kaza ne ko na rago. Kana almajiri sai ka tambaye ni abin da zan baka? Ni ba wannan na kirawo ka kaman ba. Shara ce ta cika ka ganta nan. Nake neman wanda zai je ya zubar min. In ya zubar min ya dawo in bashi naira 100. Lafa. Naira 50 ma nake bayarwa a zubar da bola, amma tunda na ganka kai ƙato ne zan baka naira 100. Ke duka my face. This one na real AB almajiri mai yanci. Ƙarya kike kamar ke ki kira ni kice zan zubar miki da shara wallahi. Ƙarya ne bana zubar da shara. To ba za ka zubar da sharan ba? Me kake nufi? Cikin me fa? Dan biyutun umma ni zaki ba shara in zubar ƙarya ne wallahi. Ke hajiya bari ki jin faɗa miki wata gaskiya da baki sani ba, kyan ki shi ya ruɗe ni nazo gare ki. Na ji tunanin zan zo ki dan mun cakulkul ko ki kai ni cikin gida kada omo ko yake zo ki ce min wani shara. Kai ni matan aure ce, kai kaka min iskanci, kai kaka raina min hankali, kai zan ci kutumar ubanka ba. Hajiya ne kike zagi wallahi zan sumar da ke a gurin nan. He kwabe miki duka a gurin nan wallahi. Ina alquran baki saba mu je ki Allah ya mun je kin mun cakulkul. Kamar ya sai mun je na maka cakulkuli. Allah ya Huci haka. Lafa. Almajiri. Lafa. Almajiri. Kage baki. Salamu alaikum Hajiya ina wuni? Sai Allah sarki kaga wani almajiri mai da'a. Hajiya ya kai kika san sunana mai da'a. Sunanka mai da'a. Sunana kenan wallahi kan makarantar mu ni kadai ake ce mai da'a. Karo baka dama wani tuwo ne da yara suka ci suka rage shine nake neman almajiri ne ko roba. Ke Hajiya look at my face. This one na real AB almajiri mai capacity. Ni in gwanda lalacewa ta ne miki kama da wanda zai ci tuwo ne? To idan ba za ka ci tuwo ba me za ka ci? Yanzu ki kallo da kwaɗan rikicin da ni saurayi mijin yan mata. Ki ce za ki ban to ƙarya kike wallahi. To ni yanzu Hajiya ai sai dai in ci shawarma ko pizza ke wani lokacin in ta zo min da sadaka wallahi har farfesu kan rago. Amma tunda na ga gidan naku kamar ba ku da ko sisi matsiyata ya kamata ki samu ki bar ko shayi da biredi ne. Kage baki. Kuma biredi ki tabbatar ki sa bota a tsakiyarsa. Wallahi idan babu bota kuma sai ki ba kuɗin bota. A'a kai ba almajiri ba. Allah ya kin bani. A to tunda ba za ki ba bari zai ki goya ni. Mu je daga ciki. A huci haka. Lafa. Kai ina za ka? Ke duka my face. Lafa. Wucewa na zo kawai na ji kanshin farfesu yana tayi. Na ce alkur'an yana yi ga gidan nan na ebo nawa. Okay, farfesu ake yi. Ware kuwa. Me za ka karɓo ka ci nama? Gidan ubanka ne? Ke bari ki jin faɗa miki duka my face. This one na real AB almajiri mai capacity. Kuma da kike magana gidan ubana this house is my father house wallahi. In ba yana yi gaba Allah ina duka my face. Okay, look at my face. Ni matar gidan ce officially Official ya riska. sai ka shigo magana. Alkur'an yakin mun cakulkul. Mu je ki mun cakulkul. A huci haka. Lafa. Lafa. Yanzu amarya fi sabilillahi imanin ki ya kai in je in yi aiki tukuru rana ta da tsakiyar kaina in sha wahala in ta gumin hammata ina wari in samu in yi miki indomi da kwai gahi nan he mai ko take baki san ki mun tayi ba ba kai ya hakuri ba sai kice koi ba na fahimta to in aka ce maka mutum dan iska ne baya da kai da shi wala iskanci ne kawai masa zo wato kin san dalilin da yasa na kai kin nan A'a mai gida. kin ga wancan katuwar matar tawa kudin cefa ne zan baki saboda kar ta ji nace bari in kaki in baki kudi mai nauyi ki mana farfesu Allah sarki mai gida na san gauna ta kake yi ai dole ni ma ina rufa aje ma kasi. kin ga wancan katuwar matar tawa sai dai in bata kudin cefa ne kullum ta dafa abinci ba ta bani sai ta ce baki ga ta katuwa bane kudin sirri Allah wallahi Ka sake ta mu zauna mu biyu. Allah amarya Ke me zan gani haka? Wai ke cewa a saka? Ke za a saki. Ki zo ki same ni a cikin gidana ina zaune ki sai a sake ni wallahi kin yi kaɗan. To ba take nake ba karamar ƙwaro. Kai kuma munafiki me kike gaya mata? ai wato uwar gida a taura nake karantawa amarya Ba a taura ba zabura. Za ka wuce mu tafi ka je ka mun shara ko kuma yaya? ki bari in karasa mata mana Za ka wuce ko sai na dan kanki kashe ni ke mun miji jama'a ina da asiri ta mishi